Kusa cikin zikirin nan dan kana cikin damuwa ka rike shi, Allah zai fitar da kai daga kowace irin damuwa. La ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Shi wannan zikiri duk wanda yake isa zai ga biyan bukata cikin gaggawa. Allah ya da Allah zai biya mai bukatarsa. Ku saurare shi, akwai fa'ida. Kusa cikin zikirin nan dan kana cikin damuwa ka rike shi, Allah zai fitar da kai daga kowace irin damuwa. La ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Idan ka ɗauki lazimin wannan zikirin kana cikin wata damuwa, an kore ka daga aiki ko albashinka ya rike ko damar ka ta bari ma tuna masu shara da kuka bani sakon gwamna ya zo sallah ta jana'iza da aka yi ran juma'a, za ku ga mun koma gefe da shi nace sakon yan shara ne na ɗauko amana zan gaya maka, shine yace to zai bincika. Na isar da sakon korin gwamna, insha Allah kuma na ga za a biya ku albashin ku. Da kun ga Allah ta'ala yakan yi haƙuri da bayinsa domin wato su tuba zuwa ga Allah. To mutum ya rike wannan zikirin, la ilaha illallahul azimul halim. Kaka zo kai zanga-zanga ko kai zage-zage ko kai cin mutunci, duk da haƙƙin ka ya makale ko ta damuwa ta zo maka, an kusa admission ko an kusa jarabawa ko an kusa aure ba a gama haɗa kayan ɗakin yarinya ba, ko an kusa aure baka gama haɗa lefe ba, ko jarabawa ta kusa kana tsoro, ka gane, ko an zo neman aiki kana jin tsoron za ka samu ko ba za ka samu ba, ka shiga damuwa dai, to kawai ka koma gefe ka ɗau lazimin la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Za ka ga abin mamaki. Allah ya shiga lamarinmu. La ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Idan ka ɗauki lazimin wannan zikirin kana cikin wata damuwa, an kore ka daga aiki ko albashinka ya rike ko damar ka ta bari ma tuna masu shara da kuka bani sakon gwamna ya zo sallah ta jana'iza da aka yi ran juma'a, za ku ga mun koma gefe da shi nace sakon yan shara ne na ɗauko amana zan gaya maka, shine yace to zai bincika. Na isar da sakon korin gwamna, insha Allah kuma na ga za a biya ku albashin ku. Da kun ga Allah ta'ala yakan yi haƙuri da bayinsa domin wato su tuba zuwa ga Allah. To mutum ya rike wannan zikirin, la ilaha illallahul azimul halim. Kaka zo kai zanga-zanga ko kai zage-zage ko kai cin mutunci, duk da haƙƙin ka ya makale ko ta damuwa ta zo maka, an kusa admission ko an kusa jarabawa ko an kusa aure ba a gama haɗa kayan ɗakin yarinya ba, ko an kusa aure baka gama haɗa lefe ba, ko jarabawa ta kusa kana tsoro, ka gane, ko an zo neman aiki kana jin tsoron za ka samu ko ba za ka samu ba, ka shiga damuwa dai, to kawai ka koma gefe ka ɗau lazimin la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Za ka ga abin mamaki. Allah ya shiga lamarinmu.